wato jinjina zan yi wa 'yan uwa a wa'annan malamai namu, tare kuma da ƙarfafa gwiwa, tare da haƙuri da kuma kau da kai ga duk wasu masu wauta ko rashin hankali ko jahilci. Da farko dai wato su waɗannan malamai, Malam Ali, Malam Suleiman Manzo, ina musu addu'a da fata alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi. Lallai malaman wato kun sauke naku, kuma wannan shine kun rike amanan shi na wannan majalisi na dakta. Kun sauke naku, kun yi abin da za ku iya, kuma wato kun sauke amanan da dakta ya dora a hannunku. Da haka ina kira da ku yi haƙuri. Wal aqibatu lil muttaqin. Duk me yi dan Allah, duk me yi akan ilimi, mai tafiya akan hanyar salaf, mutum yayi haƙuri to akwai nasara. Matsaloli sun faru a cikin majalisin malam, matsaloli da dama sun faru wanda su Malam Ali, Allah ya saka musu da alkhairi. Shi wanda ya kawo matsalolin nan, wanda ana zaunan lafiya ya fito da wannan matsalan, su suka kawo shi wannan majalisin. Su suka ɗauko shi suka kawo shi wannan majalisin. Domin lokacin da dakta yana raye, dakta bai ɗauki darasi ya bashi a masallacinsa ba. Bai ɗauki darasi ya bashi a masallacinsa ba. Duk wanda dakta ya zaɓa suke karatu a majalisinsa a wannan lokacin, wato ba wanda za ka ɗaga shi ka ce ba ɗalibi na ilimi ba ne. Ba wanda ba yin da zai je ya tsaya magana ta ilimi ba a saurare shi ba. Da haka shi wanda ya buɗe wannan matsalar, wato lokacin dakta bai bashi darasi yana raye a masallacinsa ba. Su Malam Alin dai su ne suka kawo shi gurin, sabiya da kyautata zato suka kawo shi a wannan gurin. So abin da ya faru a kwanan nan, wanda wasu sabiya da rashin adalci ya suke mero a kan ‘yan ƙungiya, wanda wannan zalunci ne, kuma wannan shine hanyar ruguza da'awan malam ɗin. Domin da'awan malam ta ginu wato akan adalci, ta ginu akan gaskiya, ta ginu akan faɗa wa gaskiya wa kowaye. Dr. Idris Abdulaziz, dukkanmu wanda muke wannan gurin, dukkanmu daga dattijanmu har matasa, ba wanda malam bai gaya masa gaskiya a cikinmu ba, ba wanda malam bai tsawatar masa akan wata matsala ba. Sabila da shi a irin tafiyan da ya yi, wato tafiya ce ba ta munafurci ko ta ƙungiyanci ko ta misali duk wanda ke tare da ni abin da ya ga dama, wanda baya tare da ni kuma akan shi ne za mu buɗe wuta. Dakta ba irin wannan tafiyan yayi ba. Dakta yayi tafiya ne na amana da kowa. Shi yasa Dr. Idris, mutanen da ya rabu da su ya ja musu layi, Allah shi ya san adadin su a rayuwa. Duk amfanin sa a gurin dakta, duk amfanin dakta a gurin, wato duk amfanin ka a gurin dakta a lokacin dakta yana raye, duk amfanin ka a gurin sa, in ya ga zaka bata masa da'awa, wala zai sallame ka. Mun ga wannan misalan bila adadi. Na afaka Allah shine ya fito fili aka adin nan, sauya da shi an san shi a media. Amma wallahi wanda dakta ya taka musu burki a gurin, wanda wasu suna da amfani a gurinsa, suna da amfani a da'awansa, amma dakta ya taka musu burki a wannan lokacin. Wallahi Allah ne ya san yawansu, wanda ku dattijawan matasan da suka taso cikin wannan majalisin sun san abin da nake faɗa. So amma wannan bawan Allah ya zo ana zaune lafiya. Shi yasa wasu yan da suke kira na su ce mun Malam Attanshawi, dan Allah a haɗa tsakani a kaza kaza. Nace musu to ai waye kawo wannan sabanin? Waye kawo wannan rigima? Muna zaune lafiya, babu wani matsala a majalisin nan. Bayan matsalolin da aka samu na can baya, muna murna wa'annan matsalolin sun yi sanyi, ko mu ce kashi 70 cikin 100 su sun tafi. Ana zaune lafiya, ya je ya ɓarko littafin al-musannaf, wanda da a ce zai iya karantar da shi wannan littafin al-musannaf din, wallahi duk da mustawan mutanen ba su kai a karantar da su ba. Da a ce zai iya karantar da wannan littafin, to da falillahi alhamd, da ɗan sauki-sauki. Amma ya ɗauko kwaɓan yau daban na gobe daban, bar ma ta misali wai ɓata sunan maganganu na ilimi ko ɓata maganganun ruwat, duk ma bar wannan mai sauki ne. Shi kanshi hadisan annabin Allah aka ringa musu kanikanci a cikin wa'annan kwanakin, ya ringa musu kanikanci, kuma ya ce ba wanda ya saya na shi sai annabi Isa. So amma abin mamaki sai aka fake da wani abu daban, sai aka wautar da hankalin wawaye akan wannan karatun da yake. Shi yasa na ce alhamdulillah, ko wa'annan matasa na majalis kun sauke na, kuma kun sauke amanan da dakta ya dora muku a hannu, kuma kun sauke amana da Allah ya dora a hannunku, na idan kun ga ba daidai ba ku gyara. Domin na rantse da Allah, wallahi tallahi idan darakta yana raye, shi wannan mai karantar da musannaf din wallahi ɗayan biyu ne, in mana ya bari, in mana ya ja layi da shi. Dan na tabbata wallahi summa billahi sai dakta ya ce masa ya koma makaranta.
na yi imani da Allah sai dakta ya gaya masa haka. So amma waɗanda ake ga wai su ne suka gaji gurin dakta, maimakon alal akalli mu ba cewa fa muka yi a ja kunnensa, a nuna masa ya ɗauko in dai har zai tafi tare da mu ya ɗauko littafin da zai iya karantarwa ya karantar da shi mutane, ya fi abin da aka faɗa kenan. To amma wai hakan ma sun gagarai, bal ma ya zamanto suna faɗan wata magana da kamar suna goya masa bayani ta gefe. Me dalili kawai da yana sukan kungiya. Wai a wannan dalilin faɗan da ake ɗauko karatun musannaf da yayi, wai ƴan kungiya sun shigo suna so su rushe majalisi. To da ƴan kungiya su zo su ruje majalisi da a bata hadisi annabin Allah ne shi muni. A kaddara ma a ce maganan haka take. A ce ƴan kungiya sun shigo su rusa majalisun dutsen tanshi. Yanzu idan majalisun dutsen tanshi ya rushe, sai a ce an daina karantar da sunna a Najeriya, an daina karantar da sunna a Bauchi? Sai a ce an daina karantar da sunna ko a Najeriya a Bauchi? To amma ba su duba janibin kwaɓa da hadisin annabi da ake ɓatawa ba. Sai suka duba janibin cewa wai a ƴan kungiya sun fake da wannan da su rusa dutsen tanshi majalis, wai dama suna gaba da wannan majalis. To sai me? Da a rusa dutsen tanshin majalis da a kare shari'a wanne fi girma? Kaga wannan shine asalin ta'arifin kungiyanci. Kullum kuna yaƙi da ƙungiya da ƙungiyanci kuma gashi ku kun faɗa cikin wato ƙungiyanci. Wallahi tallahi wannan ƙungiyanci ne kuma ba da'awan malam bane. Dakta bai da alaka da irin wannan usulubin da kuka dauko. Shi dakta ko gwar kuka yi kuka zo duniya idan kai ba daidai ba zai nuna maka kai ba daidai ba. Ko yaya kuka da shi baya mujamala ba abin nan. Amma alal akalli ka fito kana magana, alal akalli ka nuna kurakuran da yake yi, ya nemi littafin da zai karanta ya sani. Sannan maganan cewa ma an fake da guzuma an harbi karsana. An fake da guzuma an harbi karsana. Mun ji ma'ana shine an fake da shi mai wannan musannaf an zo za a ruguza majalisun dutsen tanshi majalis. To mun ji haka. Da aka fake da guzuma aka harbi karsana, waye guzuman me karsana? Ita me yasa guzuman nan to ba za a daidaita ta baran kar harbi wannan karsana? Sai a gyara wannan guzuman dan kar ai target din karsana. Ai komi yana da dalili. Waye buɗe kofan in kofan an shigo dan a lalata dutsen tanshi majalis ne, to waye buɗe kofan? Ana zaune lafiya kalau ya dauko wannan littafin. Littafin nan ba na aqida bane, balantana ka ce dole sai ka karantar ka nuna wa mutane aqida. Ba wani littafi bane wanda karamin ɗalibi mai zai fahimce shi lokaci guda. Littafin nan bai iya shi ba, shi mai karantar da littafin nan. Ya dauko ya sa a duniya. Dan Allah duk wanda ya soke shi in mu adalai ne ba a zalimi sai mu ce wai kungiyanci ne. Mu ga kanmu gaskiya fa. Dr. Idris Bada, wallahi wannan tsarin da kwaɗa ko na rantse da Allah shine na rusa majalisin dakta. In dai za mu iya faɗa wasu gaskiya amma namu ba za mu iya gaya masa gaskiya ba. Wannan shine ta'arifin typical ɗin ƙungiyanci. Kuma shi ma haramun ne. Yinda ƙungiya ta zama haramun, haka ƙungiyanci shi ba haramun ne. Ko kalma ɗaya kan ɓata hadisan annabin Allah da yake yi, da ɓata ayoyin Qur'an da baka yi ba, ko kalma ɗaya baka yi akan su ba. Kawai ka ce wai an fake da zuma na arabi karsana. To za a kaddara an zo za a ruguza majalisi, dan Allah da ruguza majalisi da ruguza ɓata hadisan annabin Allah wanne fi muni? Wanne ne ɓata shari'a a cikinsa? Ko ba dutsen tanshi majalis za a yi sunna za a yi musulunci. Ko ba dutsen tanshi majalis za a yi sunna za a yi musulunci. So amma duk wannan kwaɓa da ke yi da ɓata hadisai da ɓata maganganu, abinda salaf ɗinmu suka yi shekaru aru ba ku damu da wannan ba. Kawai yanzu ko za a rusa majalisi. Wannan shine typical ta'arifin kungiyanci. To wannan shine wa'annan malamai namu Allah ya saka muku da alkhairi, ku ci gaba da karatu. Kuma duk lokacin da kwaba ta bayyana muku na jahilci, dan ba kuskure bane, wallahi jahilci ne. Ku fito ku yi bayani, ku faɗakar da al'umma, ku kau da kai daga jahilai da ƴan zagi da ƴan cin mutunci da masu cewa munafikai ko masu cewa ƴan hasada, duk ku kau da kai, ku isar da sakon Allah. Wal aqibatu lil muttaqina, wallahi wanda suke kan daidai, wanda suke kan gaskiya, wala su ne masu cin nasara.